ban san takardar ba daga gare ni ba ne. Na'am? Ban san takardar ba daga gare ni take ba. To a yanzu haka ta wayar tarho muna tare da Sheikh Abubakar Shehu Tahir Usman Bauchi, ɗaya daga cikin 'ya'yan Malam. Kamar wanne ƙarin bayani za ka yi mana ne akan wannan takarda da ake yadawa dangane da shari'ar gwamnan jihar Kano? Ta hanyar ma yin wani tambayan da shi ɗan jarida ya masa tambayan dalla-dalla cewa ga takarda na rubuta ta ga abin da ta kunsa, sai ya kanta ya gaya mishi da takaice abin takardar ta kunsa, sai ce a ba shi ba ne, bai san da wannan takardar ba. Kun ji wannan murya? To shi na matsayin nasa. Wato duk wanda zai faɗa magana a bayansa ne. Shehi wasu suna ta maganar cewa shehi ba ruwan shi da jam'iyya, baya cikin harkar abubuwa haka, kuma ba a san shi da harkar jam'iyya ba. Kamar wanne ƙarin haske? Kowa ba ka yi faɗa. Kowa ma da aka yi san shi. Shi ba dan siyasa ba ne. Kuma bai da wata siyasa ya ce ya shi dan PDP ne ko dan APC ne ko Abga da sauransu. Wanda ya san matsayinsa matsayin na iyaye shugabanni na jama'a. Ko ina suna da jama'a, kowace jami'a ko a lebo ma na tabbata da zai rasa nasu jama'a ba. Saboda haka ba zai ce shiga fatin da yake ba. Ina iya kaka wanda sai da a ce ya fi kusa da wane ko ya fi kusa da wane gwargwadon kusacinsa da mutum da wanda ya fi damuwa da shi da wanda ya matse shi cikin lamarin shi. Amma ba ruwan shi da wata maganar wata jami'a. Ma'ana kenan kamar a wannan shari'ar da ake ta zaben jihar Kano, duk da shari'a ce shehu ba ruwan shi, ba shi da wani bangare a cikin wannan shari'a. A da ba za mu ce ana bangare ba, saboda shi bai faɗa ba. Kamar yadda ga maka cewa ko ina shi malami ne, ko malami ne na addini, ko duk wani abubuwan tsakanin jama'a ne cikin jama'a musulmi gaba daya. To idan ya fito ya ce yana bayan NNPP misali, ai akwai almajiransa da yawa a cikin APC, to haka su abin da zai musu dadi ba. Idan ya so ya ce kuma yana bayan APC, almajiransa da yawa suna cikin NNPP, su ma ransu da zai dadi ba. To haka matsayinsa na uba dole kowanne zai riya kowanne nashi ne, illa iyaka su a matsayin na malamai bai wuce su yi nasiha ba. Wato ai wasu suna cewa dama ai kamar bai fito ba, ya magana cewa yayi ai adalci, maganar ma da ya ce ai adalci a ciki ba daga gare shi bane ba kenan. A maganar adalci kai magana ce. A maganar cewa ai adalci kan ko ya faɗa ko bai faɗa ba, ya san cewa abin da ya kamata ya fito a bakin sa kenan. Misali mu kaddara cewa ko da zai yi magana. Amma yanzu ana magana cewa takarda ce tashi ce ko ba tashi bace ce ba tashi bace. Saboda ko bai ta kusa a ciki, in ba shi ya faɗa ba shi ya faɗa ba, ko da ayan Qur'ani ce a rubuce a ciki, in ce ba shi ya faɗa ba ba shi ya faɗa ba, ba za a lura da cewa bai taɓunsa ba. To ana maganan me dangane takardar da shi da amsar da ake nema, tashi ce ko ba tashi bace, ya ce ba tashi bace, bai san kuma da ita ba. Akwai wani da wata kafar yada labarai ta roito da cewa dan uwanku ne, shi kuma ya tabbatar da labarin. Wasu suna son su je kamar an samu wannan bambanci, kamar kuya kuka je da wannan? Ba labari, amma na ga takardar abinda ganin takardar kasan cewa duk wanda ya sani ta haidar din shi ma ya san ba haka take ba. Ta haidar din shi ba haka take ba. Duk wanda ya san correspondences din shi ya san cewa wannan ba ita ce tsarin da ta haidar din shi. Amma ba da labarin waye rubuta. Wato kamar a hukumance wane ne aka ba izini ne magana a madadin malam? Ta yanzu akwai ya danganta. Ai da yake yana aikan mutane. Yana aikan mutane, yana da sakataren shi. A gane akwai sakataren shi wanda muke ce masa rubuta takarda. Amma takarda irin wannan a rubuta ta an aika kotu. Mu a sanin mu aiko shugaban kasa ba ya rubuta takarda zuwa kotu cewa ga abin da yake so a yi. Duk abin da yake kotu cewa ake a bari sai kotu ta gama. Komin gaskiyar mutum komin rashin gaskiyar shi. Sau da wannan daga gani ya kasan cewa wannan duk wani mai hankali ba ya ga takardar da kamata ya bata wani muhimmanci ba, ya san cewa wannan suka rubuta da ba sama abin da suke ba sama doka ba kwata-kwata. To a ƙarshe dai menene saƙonka ga jama'a akan wannan labari na takarda da aka yada ake cewa daga shehu take? A to ainihin da wani saƙon nan zan ya wuce a ce an ji muryar shi ya ce takarda bai san da ita ba.
tunda misali dole shine za a tambaya idan ya sa wani ya rubuta tunda akwai sakataren sai masa rubutu in yana so a masa rubutu in baya nan akwai wanda zai sa a masa rubutu wani lokacin kuma takarda ma in takarda ta da muhimmanci zai ce wani da wani a ji a zauna ga abin da ke so a rubuta kuma an rubuta a zo a karanta mu sannan in ya sake ta ya ce a sake ta an san cewa ya za a sake ta an san cewa a rubuta takarda. To mun gode sosai da ka kasance tare da mu. DCL Hausa.